Babbar magana, asiri ya toni yanzu nan. Ashe dama wannan shine sanadiyar rigimar layya ta cikin shirin kwana 90 da Malam Ali. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, wata rigima ta kunno kai tsakanin su, inda a yanzu haka mutane da yawa suke tambaya su ji menene haɗa su. Babu shakka mai sauraro ka san cewa wannan rigimar ta su ta yi matukar zagaye duniya, inda a yanzu haka mutane suna Allah wadai da wannan rigimar da suka yi. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro ka san cewa mutane da yawa sun san cewa waɗannan jaruman guda biyu sun kasance shahararrun jarumai a cikin shirin kwana 90 kuma suna taka rawar gani a cikin shirin domin kowa daga cikinsu a sanadiyar wannan shirin ya suna. Mai sauraro ka gyara zama domin cin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah mai sauraro muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel din nan ta farko muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu mai albarka sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Tofa, a yau dinnan mutane da yawa suka ci karo da labarin cewa Rayya ta cikin shirin kwana 90 da kuma Malam Ali rigima ta barke a tsakaninsu, kamar yadda mutane da yawa ba su san menene dalilin da yasa suka fara rigimar ba. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dai a yanzu haka duk wanda ya san Malam Ali ya san cewa a cikin shirin kwana 90 ya san shi kuma ya kasance yana fitowa a cikin mutumin kirki, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suke mai yaban cewa mutumin kirki ne ko a gaske. Sai kuma aka ci karo da wani bidiyon sa ko kuma mu ce wani voice yana zagin Rayya ta cikin shirin kwana 90, inda ita ma ta mayan mai da zazzafan martani akan zagin da ya mata, ita ma bata hakura ba ta rama. Kamar yadda mai sauraro a yanzu haka ba tare da bata lokaci ba ga wannan voice din ka ji irin zage-zagen da suke wa junansu. Ayya dan kutumar durin uwarki nake ga wannan magana, dan kutumar bura ubanki, dan kutumar ubanki. To sai na ci durin uwarki, na rantsi da girman Allah Rayya, sai na ci kutumar ubanki, sai na miki na fi ki hauka, dan kutumar ubanki, shegiya jaka dabba mahaukaciya jahila da kikiya. Kai da yake daƙiƙi ne, mahaukaci ne, jahili ne, kai baka san me kake yi ba, banza dabba dan akuya. Ai ko baka yakan ba na san zaka aikata. Banza kawai mahaukaci jahili dan shegiya. In ba jahilci ba da akuyanci irin naka, ka mai da kanka dan tasha, ka mai da kanka mahaukaci, ka mai da kanka dabba wanda baka san me kake ba. Me haka? Da Allah ka sai Sai dai kuma tun daga wannan abin da ya fita, wato kuma wannan bidiyon da ya fita na zage-zagen da suka yi a cikin su babu wanda ya kara fitowa ya magana akan rigima, domin kuwa a yanzu haka muna jira wani ya fito ya rigima akai. Da zarar wani ya magana za mu faɗa muku, kuma a yanzu haka muna nan muna ci gaba da bibiyar sawun wannan rigimar da ake tsakanin Malam Ali da kuma Rayya ta cikin shirin kwana 90. A yanzu haka mai sauraro me zaka iya cewa a dangane da wannan rigimar da ta farko kai a tsakanin Malam Ali kwana 90 da kuma Rayya ta cikin shirin kwana 90? To mai sauraro, mu da yanzu haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya shiga tsakaninsu kuma Allah ya shirya su. To mai sauraro, mun dana muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu mai albarka, sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like.